mu'assasar shuhada'u yankin Illela ta shirya mu'tamar naini ɗaya a wannan zuwan na shahida Sumayya. An gabatar da bayanai da abubuwa daban-daban da suka shafi tallafi ga 'ya'yan shahidai. Shak Qasim Yusuf Kalmalo shine mai jawabi na farko, inda ya yi jawabi akan gudunmuwar 'yan uwa ga mu'assasatu shuhada'u. Bayan kammalawarsa sai mai jawabi na biyu akan gaskiya da riƙon amana, wanda Malam Muhammad bin Ismail, wakilin 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu Zakkaki na garin Illela ya gabatar. Bayan kammala nasa jawabin sai abu na gaba shine jawabi akan tallafin fatun layya, wanda Malam Bashiru Abdullahi Sakkwato ya gabatar. Daga cikin bayaninsa Malam Bashiru Abdullahi ya yi bayani ga 'yan uwa akan muhimmancin samar da fatan layya ga mu'assasatu shuhada'u, da kuma muhimmancin kula da fatocin tun daga karɓo su ga hannun 'yan uwa har zuwa kai su wurin da ya kamata a kai su, da irin matakan da ya kamata a ɗaukar mu fatocin domin ganin cewa ba su samu matsala ba ko kuma lalacewa. Bayan kammala jawabinsa sai jawabin kammalawa, wanda shugaban mu'assasatu shuhada'u na yankin shahida Sumayya Malam mai nasara Ibrahim Sakkwato ya gabatar. A cikin jawaban nasa ya nuna muhimmanci na biyan haƙƙin shuhada'u ga 'yan uwa. Daga cikin bayanan da yake yi har da ƙarfafawa da cewa ya kamata ko da yara 'yan makaranta, to a cikin kuɗin da ake ba su na makaranta su rinka ajiye wani abu daga ciki, ta yadda yaro zai iya biyan haƙƙinsa na mu'assasatu shuhada'u a kowanne wata. Ya ƙara da cewa har ɗan shahidi wajibi ne ya biya haƙƙinsa na mu'assasatu shuhada'u. Daga nan ya ƙara da cewa har ma jariranmu ya kamata mu rinka tallafa musu ta ajiye ko da naira 5 ne, domin biya musu haƙƙinsu na kowane wata. Ya ƙarfafar da 'yan uwa da cewa su yi ƙoƙari ta kowane janibi su tabbatar da sun biya haƙƙin 'ya'yan shahidai nasu da na iyalansu, da kuma tarbiyyantar da yara biyan haƙƙin mu'assasatu shuhada'u ta hanyar nuna musu su rinka ajiye wani abu wanda za su rinka tattarawa suna biyan haƙƙin mu'assasatu shuhada'u a duk wata. Malami ya karkar jawabinsa da ƙarfafar da 'yan uwa wajibcin biyan haƙƙin mu'assasatu shuhada'u. Bayan kammala jawabinsa aka yi addu'a aka sallami 'yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan. Armiya'u Muhammad, ALMIZAN TV daga Illela ta Jihar Sakkwaton tarayyar Najeriya.